Tun tana ƙarama, rayuwar Zainab ba ta taɓa sanin daɗi ba. An haife ta ne a ƙaramin ƙauye mai suna Garin Tudu, inda talauci da wahala suka zama kamar jini a jikin mutanen. Mahaifinta Malam Sadiq mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana, kuma mai tsananin ƙin zalunci. Mahaifiyarta kuwa, Hauwa, mace ce mai haƙuri da tausayi. Zainab tana shekara 5 kacal a duniya, amma idonta ya riga ya ga abubuwan da manya da dama ba sa son tunawa. A daren wata Juma'a, dare ne mai duhu, iska tana kaɗawa, taurari sun ɓoye kamar leda cike da kayan miya. Yana murmushi yana kiran Hauwa, Zainab, ga baba ya dawo. Zainab ta ruga da gudu, ta rungume kafafunsa tana dariya. Baba, ka siyo min alawa? Ya shafa mata kai yana murmushi. Gobe zan siyo miki 'yar auta. Ba su san cewa wannan shine ranar ƙarshe da za ta ji muryar mahaifinta da rai ba. Dare ta yi suna kwance, sai ga mutane 3 masu fuska a rufe suka kutso cikin gidan. Sun zo ne saboda Malam Sadiq ya ƙi shiga wata muguwar harka ta satar dukiyar jama'a. Ya ce ko da yunwa ta kashe shi ba zai taɓa cin haram ba. Wannan gaskiya ta sa aka sa masa hukuncin kisa. Zainab tana kwance kusa da mahaifiyarta. Lokacin da hayaniya ta tashi da firgici, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Ta ga ana jan mahaifinta waje yana ta cewa, ku ji tsoron Allah, me ne muku? Hauwa'u na kuka tana roƙo, amma babu mai saurarenta. A gaban idon Zainab ƙaramar aka harbe mahaifinta. Ƙarar bindigar ta sa suka yi shiru. Zainab ta yi ihu mai girgiza zuciya. Ta ruga zuwa gare shi, amma tuni ya faɗi, jini na fita daga jikinsa. Ta riƙe hannunsa tana kuka, Baba ka tashi, Baba ka tashi, kar ka tafi ka bar mu. Daga wannan dare rayuwar Zainab ta canja har abada. Ta rasa mahaifi, cikin abin da ya rage mata shine hawaye. Me yasa aka kashe baban? Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawa idan mun ɗora bidiyo ka sani. Ku ci gaba da bibiyan mu.